muna sallama mai jago. Amma alaika salamu. To. Dan Fulani? Mun zo. Sanda zuwa. Mun zo shiniki. To sanda zuwa. Dan Fulani me za a baka ne dan Fulani? To ni dai ko ne aka yi kuma ni ban ni ko addini yake ne ko addini mato. Addini kuma dan Fulani? Ni dai ina jin sunansa dai ko addini ko kuma addini mato aka yi ne. What? To hina kuma na heto ni bare zo ko ni ban san shi ba. Daga gida aka aiko ka? Daga gida aka aiko. Kuma aka ce ma addini. Ni yana nan dai wani fari da tukunya ko ƙwarya ne a jiki. Za a gan shi guda da kuke biyu na ƙwarya. A jikinsa? A jikinsa. To, me ake yi da shi? Me ake zuba shi? A me ake zuba yi? To, kan ce ka da dan Fulani addini moto kake so. Yawwa, hifa. To ina fuskance ka dan Fulani amma dai daga yanzu dan Allah ka je. To za ka ce a baka addini moto me kuma wani addini? Addini ai sallah ce. Ya da na jana addini mato. What? Ka dauka ko wala.